masu sauraro za ku ga muna tare da wani sanannen bawan Allah wanda kuka san shi cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi zai gabatar muku da kansa a wannan waje mai albarka insha Allah. To akramakallah, masu sauraro za su so su ji sunanka, sannan za su so su ji menene matsayinka a wannan da'ira da take gudanar da wannan taro na lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. To da farko sunana Muhammadul Muddassir Malam Fari, zangon bare bari Al-Wuddadi, shine abin da mutane suka fi kiyaye shi. Na'am, masha Allah. To Maulana Sayyidi Malam Mudassir Al-Wuddadi, wannan da'ira ta mata zalla da take gudanar da wannan lamari na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko menene matsayinku a ciki na wannan tafiya? a cikin falalar Allah dai subhanahu wata'ala, ba dan an kai ba, sun haɗu a nasu shawarar da tsari suka kaddara na zama uba a cikin tafiyar, saboda duk tafiya ba za a rasa a ce akwai namiji da zai zama jagora ba. To falalar Allah subhanahu wata'ala sai sa suka rika a matsayin uba dan ba su shawarwari da kuma dora su kan hanya wanda ya fi cancanta. To Maulana, wani kira za ka yi dangane da mata waɗanda suke sha'awar irin wannan da'ira ta mata zalla wajen ganin kiyaye harshen su wajen ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yabo? To alhamdulillah, dama mata su ne iyayen tafiya, shine kashin bayan aiki. Duk wanda kaga ya rayu mafi yawan al'umma to sun samu taimako daga mace, ayyuka na alkhairi ko a kishiyarsa. Tunda ko Allah ya taimake mu ya zama sun haɗu dan ayyuka na alkhairi, to ba abin da ya kamata gare su irin su kyautace tun daga shigar su da harshen su da kuma zuciya baki daya, domin su ne masu isar da sako nan da nan ga al'umma. Da yawa mace idan za ta yi aikin alkhairi zaka ga da yarta ko da ɗanta, mafi yawa mu ma iyayen mu maza suna haka, amma dai wanda suka fi mata, in za ta to zaka tarar da ita da ɗanta ko da jikanta ko da jikarta, wata sun jero hanya tare za su yi aikin Allah. To kaga idan ta gyaru, ɗanta ya gyaru, jikanta ya gyaru, sun fi gaggawar isar da sako fiye da mu maza. So da ka ta yi kokari ta kiyaye harshenta, ko dan ɗan shi ma ya samu kyakkyawar uwa ko kyakkyawar malama da zai zamo ya yi koyi da ita cikin bin Allah. So da ka lallai ya cancantu gare su, suna yi su ƙara yi, wanda ba sa yi kuma su yi. Babban kuma abin da za mu duba, Allah subhanahu wataala shi ya tabbatar ya tsarkake mana wannan babban masoyi da muke kauna. To ba abin da ya kamata mu yi sai mu tsarkake harshen mu san me ya kamata mu faɗa a janibinsa don mu tsira mu kanmu a wajen Allah da wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To Maulana, wane irin jan hankali za ka yi ga maza don su dinga barin matansu cikin wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke da sha'awar abin, musamman tunda yanzu tafiyar ce akwai ta mata zalla? To wani irin jan hankali za ka yi wa mazaje dangane da matansu waɗanda suke da sha'awar wannan tafiya ta lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta mata zalla? Alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, dama hadisi ya nuna mana miƙa al'amuran mata ko isar da wani saƙon na mata ga matan, saboda su ne jinsinsu, su ne mafi sanin wata mas'ala tasu da za su warware ba tare da shayi ko kunya ba yadda mu maza. Wani abin za a faɗa daga ko mahaifiya ce, in kai namiji ne wata kalmar ba za ta yi ta faɗa ma ba, amma idan ya zama mace ce yar uwarta, to suna faɗa ciwon ya mace na ya mace ne. A wannan bangaren suna yin matukar kokari wajen su saita su akan tafarki madaidaici. So da haka wannan shi yafi cancanta a ba wa matan dama su yi wannan kokari dan su, domin shi ɗa namiji wani abun ba zai gani ba ballantana ya magana, mu mukan yi nauyin baki fiye da su. So da haka wadda Allah ya sa matarsa take da wannan sha'awa, to wannan haɗuwar kadai dai ya sa ido yana da kyau, abin da ya ga mai kyau to ya rika, abin da yake mara kyau kuma a gyara. Mu mun samu irin wannan, akwai al'amura da muka samu a cikin makarantunmu, malamarsu ta yi musu jawabi, ta yi wa iyaye jawabin ga yanda za su yi wa mazansu. To ikon Allah sai uwarta bata yi abin bayar. Yar karama ce ake zuwa da ita aji.
wallahi da bata yi wannan abun ba a gaban uban sai take cewa da uwar la umma malama ta ce ki dinga yi wa baba abu kaza baki ba to kaga yarinya ke uwan sai ce la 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 dama haka malama take koya muku wannan ladabi haka da tsarin rayuwa masha Allah to daga yau sai yau kakke dauke yata daga ajin a ci gaba da tafiya da ita Allah ya saka kaga wannan tafiya da ƴaƴan da kuma nuna musu ciwon ƴa mace ne macen an dora su a hanya kuma sun bi kuma sun amfana wanda tun da dama rayuwar ba wai yabo ne kadai zalla ba ya shafi shigar su ko su lokacin da suka zo da maganar da tsarin da suka yi ga da'irar da suka yi ga yanda aka fitar da shugaba wadda ita Allah ya kaddara ta zama shugaba ba ita ta fitar da kanta ba ita ma gaskiya ne a'a ita ma a junan su ne suka ga ta cancanta sai Allah ya zabe ta sai aka yi ni ma kuma a falalar Allah sai suke zaton kamar na cancanta sai aka ce ni ma kaza zan ki suka ce a'a su ma ga yanda Allah ya yi nace to Allah ya bani ikon tafiyar to kuma alhamdulillah ana ba su shawarwari da abin da ya bujiro ko ta waya ko su zo takanas su yi tambaya ce ku yi hakuri da abu kaza ku yi abu kaza wanda shi ya kai ka gaci gashi Allah ya kama wannan rana mai albarka ana cikin tsaka da maulidi ma masha Allah to kaga wannan alhamdulillah wannan shi fi cancanta domin addibu auladakum ita zamu duba din namiji ya auna annabi sallallahu ya tabbatar aladabtar da yayaye kan dabi'a guda uku san annabi musassama shine na farko da san ku ahli bait mustafa da kuma alqur'ani to kaga alhamdulillah wannan da'ira ta taso da wannan kun aikin yaban shugaba dole sai an duba alqur'ani da mai himma ku ce ai wane mutum albaiti so da haka wannan shine abin da ya fi cancanta a ba su gudunmawa a karfafe su in ma yau mutum bai karfafi matarsa ta yi wa annabi hidima ba ran zabe zai kai ta dangwalawa Allah kara kusanci gaskiya ni wannan shine madubin da na fi duba sosai ma al'amura ranar zabe ana zuwa ai dangwale ai dangwala wa dan mulkin shekara 4 ko 8 da za a zo ai ta dana sanin yin to ya wanda ba za mu yi dana sani ba har abada ba dana sani abin sa shi ya kamata mu karfafa ƴan uwan mu da iyalan mu su ma su zama a ciki kuma yanzu haka duk suna nan gaskiya kaga alhamdulillah wannan shi ya take to mala Allah ya kara lafiya Allah ya saka da alkhairi kuma wannan jagoranci da Allah ya baku Allah ya rika muku yayi muku jagora ya dafa muku saboda annabi wannan da'ira kuma da ta dauko manufofi masu kyau to Allah ya ƙara tabbatar da su ya ƙara jajirtar da mu akai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam to masu sauraro wannan shine Maulana Sayyidi Malam Mudassir Malam Fari Al-Widdadi Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana Allah kuma ya ta maimaita Madina wala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh